kullu nafsin za'iqatul maut, dukkan mai rai mamaci ne. Allah sarki, wannan shine marigaya Aliyu Sharba, matashin mawaƙi mai tasowa, wanda a yanzu haka ya riga mu gidan gaskiya. A jiya aka wayi gari da wani labari marar daɗi na tsintar gawar mawaƙi mai tasowa a masana'antar Kannywood, wato Aliyu Sharba, shugaban kamfanin Sharba Family da ke Abuja. Aliyu Sharba ya rasu ne bayan shafa kusan kwana 10 ba a san inda yake ba, wanda a baya abokanan sana'arsa suka bayyana cewa sace shi aka yi, kuma daga baya aka waye gari da tsintar gawarsa. Mawaƙin ya yi waƙoƙi da dama wanda suka haɗa da Ban Fara Ba, da Baby Kinyi, da 'Yar Kaduna, da Sa'idinawa, da Ina Kwana, da Ni da Abokina featuring Hamisu Breaker da sauransu. Muna addu'ar Allah ya ji kansa da rahama, mu ma idan tamu ta zo Allah ya samu cika da imani, su kuma wanda suka aikata wannan Allah ya tona asirinsu, amin. Sani da akwai mutuwa za ta zo na tafiya, tallafa mini kare na wuce babu mai mini ku. Na sani da akwai mutuwa za ta zo na tafiya, tallafa mini kare na wuce babu mai mini ku.